wallahi je ne mahalkin na hau zaki ko ba ni mugun daɗi. Kai ta makoran ka zaki za ta tuwa za ta hawa. A wata ma za ta hau zaki na za ka gani. Ina zan gani ne? Daji za ni kawo shi. What? Kuma hau abu na gaban ka zuwa ya. Zaki. Rigar ka ma ba haushi don kana so ka banna min lokaci. Dagalo ina kai haka wai kana ta uzure ka za ka wurin karɓar rahama. Ai nan da kun haga ina saurin ga wajen hawan zaki ne. Zaki ne da so in kamo ya. Kano halin ciwon hauka ya kama ka. Ya magana ciwon hauka? Mahalki ne yana haushi. Ko ka cike dagalo. Ya magana cin kai don zan hawa abu mai laushi mai daɗi. What? Sai sake ka dan ubanka lalle ka buga. Mu ne da buga wallahi. Zaki dole zan bada mamaki. What? A taimaka mai! A taimaka! My God!